Dalilin da ya janyo wa shugaban kamfanin Facebook Mark Zuckerberg asarar dala biliyan 7 cikin awa 6. Assalamu alaikum masoya kuma masu kallo da sauraron channel namu mai albarka wato Sunci TV. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan channel din, to ka danna subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa. A yammacin Litinin din da ta gabata ne da misalin karfe 5 na yamma, cakwakiya ta barke a kamfanin Facebook sakamakon matsalar na'ura da aka samu, wanda hakan ya janyo duniya an tayawa zuwa cakwalkwalin cakwakiya. Mark Zuckerberg dai sananne ne a fannin fasaha wato technology, ya yi ƙaurin suna kuma ya shahara a wannan fannin fiye da yadda ba kwa tsammani, inda ya zama na duk wasu kafafen sada zumunta masu ƙarfin iko a cikin al'umma mallakinsa ne. Kafafen sada zumuntan sun hada da Facebook, Instagram, WhatsApp, kai har ma da Messenger. To sakamakon ɗimbin nasarar da Zuckerberg ya samu ne ya samu kuɗaɗe kimanin dala biliyan 140 a cikin wannan shekarar, sakamakon sun ce shi da kafafen sada zumunta ta yi. To daga nan ne fa ya fita daga jam'iyyar ɗauri zuwa jam'iyyar sunci, saboda ya sunci iya sunciwa sunci iya sunci ne ya sa ya shiga jerin waɗanda suka fi kowa kuɗi a duniya wato top 10 richest people in the world a turance kenan, inda ya zama na 4 bayan mai gida Jeff Bezos da Elon Musk. Sai dai kash, daga watan Satumbar da ta gabata ne na'urorin kamfaninsa suka fara bashi matsala. To daga nan ne ya fara asarar kuɗaɗe har zuwa watan Oktoban nan. A ranar Litinin da ta gabata ne abun ya fi ƙarfinsa, har sai da ta kai kafafen sada zumuntansa tsayawa cak, suka daina aiki har na tsawon awa 6. To a ɗan wannan tazarar ne ya yi asarar dala biliyan 7, wanda hakan ne ya sa ya sauko daga matsayin na 4 a kuɗi a duniya zuwa na 5. A ɗan wannan tazarar ne fa mutane suka fara ƙorafi akan me ke faruwa. To daga nan ne fa kowa ya fara hasashe daban-daban, wasu su ce ai laifin network ɗin MTN ne, wasu kuma su ce ai service ɗin Airtel ne. Haka aka ta faɗi dai har illa ma sha'a zuwa karfe 11 na dare da komai ya setu, sai kowa ya dawo kafafen sadarwa. To a nan ne fa Sunci TV ta gudanar da bincike ta hanyar posting a Instagram ta manyan yara pics, ina ta tambayi jama'a halin da suka shiga, kuma sau nawa suka kashe wayoyinsu kuma suka sake kunna ta a tsawon wannan awa 6. To ga abin da mutane suka ce. Wannan cewa yi sau 2 yana kashe wayansa, da ya ga abun ya ci tura sai ya goge manhajar gaba ɗaya ya sake sauke ta a wayansa. Wannan kuma cewa yi ya fi sau 40 yana kashe wayarsa yana kunnawa. Wannan kuma ta ce ita rudewa ma ta yi ta rasa abun yi. Wannan kuma cewa yi gaskiya sai yau ya gane idan ba social media babbar waya ba ta da amfani. Wannan kuma ta ce abun ba daɗi kuma da hawa kai, amma ta gode wa Allah ba ta ma san an yi rashin kafar sada zumunta ba, sakamakon kwamushe wayarta da tsohuwarta ta yi. Wannan kuma cewa yi wallahi tallahi ya kusan mutuwa. To ƙarshen labaran namu kenan na technology na wannan satin. Sai ku biyo mu wani sati ranar Laraba da misalin karfe 9:30 na dare domin sake jin wani labari ne na technology wato fasaha za mu taho muku da shi. Kar ku manta ku danna subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa. Mun gode.